Yeah. Tough. Say na G boy. Arewa coming artist. On top. Why? Da alama gunna akwai fatu. Na fasa musu sauti jiki na akwai tatu. Su magan musu ji mako sai ya to. Aka ce maka boss to ba wani tsoro. Da gani na kasan na isa na cika na zama da ban kai ba za face mini boss. Mugun boss. Arewa coming artist. Boss. Mugun boss. Arewa coming artist. Boss. Mugun boss. Arewa coming artist. Mu ne boss. Babu kudi suka ce mini dan nazo sabon sauti kuma na dokokin sef nazo ganga ta zo Arewa coming artist kuma mun danno ba kowa sai mu sabon sauti kuma mun kawo I need you baby ina ba ki bani gun mun zo kuma dole ki so ni a ci gaba. Jagaba uban tafiya ina fara gwani ba na sauka ita suka ji suka fara bauta ko na kiɗa na hau na kan kunta number one boss. Mu ne a best gudu muke lamintin agogo mun iya salo gajere da dogo zo kaga taro in mun haɗa shi mun cinye arewa sauran mu gudu in suka gan mu sai su fara gudu Mr. AK yau Kano ai Mugun boss. Arewa coming artist. Mugun boss. Arewa coming artist. Mugun boss. Arewa coming artist. Mu ne boss. Yeah, idan ka zo zaka gan mu a taro ka san ai mun raini da horo shine yasa ba ma jin tsoro fage rawayi ba mu da tsara wakan mu karyan ka kaci mu gyara dole in gyaran murya killing the beat na dauro niya Arewa coming artist ba karya I am the famous turning fire en makaya ne Isa kina shiga ku ba mu kuɗi kun san muke wasa da kuɗi ni sarki suke zaman fada suka ga mu hantan su ya kaɗa shiga gari sai ka bi ta boda yaro da ni daban da wada suka ga mu sai su tuna da barbatu akan nadama nadama aikin yanzu ya fi nada misakin da yaran zamani Mugun boss. Arewa coming artist. Mugun boss. Arewa coming artist. Mugun boss. Arewa coming artist. Mu ne boss. mugun boss jewar nefa Allah ba ni basira waka na rera ko ina ajini America London China ajini dan na hau kan bidin ya galgala su nake yi rikirkita su nake yi fatattaka su nake yi tsoro na faske ji iyawa ne babu magu dan faka jare zana baka kashi mun cinye kudu da arewa jiwon nake ba hamisu ba arewa na zafofula suna na ya fita ko ina Mugun boss. Arewa coming artist. Mugun boss. Arewa coming artist. Mugun boss. Arewa coming artist. Mu ne boss. Wait, this is special one whoever touching Arewa. Arewa coming artist.